Kuma ta san alakar da ke tsakaninki da Nasir irin ta sani din nan gaba ɗaya ta san komai? Na faɗa miki ranar da muka haɗa ita a supermarket. Motar mijinta ne, hasali ma da ATM ɗin shi na siyayya. Sannan kuma bayan na kai ta ƙofar gida, ina ƙoƙarin karɓar namban ta, Nasir ya kira ni a daidai wannan lokacin. Na ɗaga wayan Nasir kuma a hands-free yake. Ta sani kuma bata nuna miki komai ba? Kuma har take ƙoƙarin ƙulla alaƙa da ke ta aminci? Kuma har ta tako ƙafarta ta zo gidanki? Cabdija. Ai wallahi Radiya an faɗa miki matan nan ƙoƙarin kashe ki take, hanya kawai take nema wadda za ta kashe ki. Sati kusan uku baki faɗa min ba sai yau kike faɗa min all wa'annan abubuwan da kike faɗa min yanzu sai yau? Ina ba sani ba sai daga baya. Sai na je gidanta sai na je gidan. Shiga ta kike da wuya sai ga shi ka kira waya na ga hoton ka nema akan screen din wayarta. Kuma abin da ya ban mamaki shine wallahi ban sani ba kuma ba taɓa nuna min ba. Bata taɓa nuna min ba kuma ita ta sani. Sannan kuma gudun kada wani abu ya faru ne na ce kuma an faɗa maka gaskiya tunda ban san me take shiryawa. To yanzu me kika boye ya hana abu ya faru? Dan Allah dan Annabi ka fahimce ni. Ni za ki fahimta, ni za ki fahimta. Ni kika sa a cikin musiba.